kana so ka hana wayar mutum kira, wato baka so ya kira kowa amma zai iya kunna data, zai yi abubuwa da dama, amma ya daga wayan shi ne kira wani ba zai tafi ba. A bidiyon nan zan baka code din da zaka danna a wayar mutum ya ki kira, amma bidiyon nan fa nayi shi ne domin a karu, ba wai dan kai amfani da shi ka cutar da wani ba. Ko da kai ne ka bar wayanka a gida, in ka barta ka fita ana dauka a karama da kati, ko kuma akwai wani abokinka da kullun sai ya karba wayanka ya cinye ma kati ko kuma baka so, to zan baka code din da zaka danna akan wayan kafin ka bashi wayan. Ba yadda za a yi kira sai dai kira ya shigo. Kaga daga bayan ka karbi wayanka sai ka je ka cire wannan code din. Da farko zaka shiga dial code din wayanka ne kamar haka. Zaka danna *33* sai ka sa 00 guda 4 sai ka danna hash, sai ka danna akan wannan line da kake so kira ba zai tafi ba sai dai ya shigo. To daga zarar ka danna, duk wani kira da zai shigo, amma fa in dai za a yi kira ya fita ne ba zai taba fita ba. Sannan akwai abubuwa da dama da suke YouTube channel ina da TikTok ba sa bari a yi posting. Kun san dokokin TikTok, akwai abubuwan da ba sa bari a yi posting. So idan ka je YouTube ka sacin Abubakar Sadiq TV, akwai bidiyo da zaka gani da yawa wanda zaka ilmanta ka karu. Kar ka manta ka yi liking, ka yi following, saboda in na kawo masu amfani kai ma ka gani ka amfana da shi.